Yau muna ɗauke da asiri ne na neman kuɗi. Mujarrabin ne wannan asiri ne wanda wannan asirin in dai ka saurare shi da kyau yadda ka ji mun yi bayani, to asiri ne wanda za ka mallaki kuɗi miliyan 200 ko na naira miliyan 200 ko na dala miliyan 200 ko na sefa miliyan 200 ko na naira ko na dala ko na sefa ko na riyal ko na euro ko na cedi ko na pound ko na ringgit, kowanne kalar kuɗi miliyan 200 ne. Wanda wannan asirin kamar da kuke gani mun aikata mun fitar da dala, aikin mutum 3 ne insha Allahu, da namu guda 2 insha Allah. Za ga ɗauri na kuɗi guda 5 ne, na daloli guda 5 ne, miliyan 200 insha Allahu na naira, dala, kowanne kalar kuɗi kuma za su iya fita da wannan asiri mai albarka. Kuma akwai mutanenmu da za ga suna ta aikin tasarifi su yi kuɗi in su ƙi fita ko kuma in sun fita su fita a marasa kyau. To duka wannan ya danganta ne da kyan asiri. Ni har yanzu babu wanda zai ce ma ya ɗauki asirin gobe da nisa ya aikata shi wai kuɗi ba su fita ba ko kuma sun fita marasa kyau, sai dai in ba ka yi shi yadda muka faɗi ba. Kuma akwai masoyanmu ɗumbin tarin masoya sama da mutum 200,000 suna bibiyar mu kuma suna amfana, suna ɗauka, suna yi, wasu su yi, wasu su saka mai musu, wasu su yi da kansu, wasu su saka a yi musu a garinsu, a jiharsu, a ƙasarsu. To duka muna godiya. Asiri ne na tasarifin kuɗi wanda za ka fitar da miliyan 200. In ba ma ta hanyar tasarifin ba, ka gaya min mutumina yanzu wannan aiki za ka yi shi a cikin kwana 2 ka mallaki miliyan 200. Wanda za ga mutanenmu nan su bar ƙasarsu su tafi wata ƙasar neman kuɗi, amma na abinci ma da za su turo gidajensu ƙasarsu su tura ma iyalansu kuɗin da za su yi abinci sai sun ci bashi kafin albashinsu ya fito. Wasu sai an ce yau za a yi albashi sai a ƙi yin albashin, wasu a ce kaza, wasu kasuwancin da ake yi ma riban nawa ake samu, yaushe za ka haɗa miliyan 200, yaushe za ka tara ta. Duk abin kawai ka daure ka aikata aikin tasarifi domin ka fita daga cikin wani yanayi. Shi yasa duk wannan halin da ake ciki za ga akwai mutanen da za ga ana ta gine-gine, ana siyan motoci, ka rasa yadda aka yi, kuma ana ta cewa ba kuɗi, kawai kai ne ba ka da kuɗi kuma saboda baka san yadda za ka yi ka same su ba. Yauwa wannan shi ne, amma asirin tasarifi akwai shi kuma ka daure ka aikata shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To wannan asiri ga yadda ake yin shi. Za ka sai turarenka ne guda 2, turare guda 2. Za ka sai turaren shuhurul jinni, asalin shuhurul jinni modin ɗin Saudiya. Shi ɗan Saudiya ne ma, za ga a rubuta modin ɗin Saudiya a jikinsa. Sai shambutu shi ma modin ɗin Saudiya ne. Za ka zo ka samu ɗaki mai duhu daidai misalin 12 dare, sai ka buɗe wannan turare, sai ka aje ɗaya gabanka ɗaya bayanka, sai ka miƙe tsaye da carbinka. Ana son kai lazumin ayatul kursiyu damdamu 4444 a tsaye. Ka tabbata ta kai, ba ta yawa ba kuma ba ta yi kaɗan ba. Da ka kammala wannan lazumi sai ka fito daga cikin ɗakin ka rufe ɗakin. Bayan awa 1 sai ka koma ka shiga ɗakin, za ka tarar da an shanya wa'annan turarukan gaba ɗayansu. Za ka ga wata jaka, sai ka buɗe jakai, za ka ga miliyan 200 a ciki, sai ka ɗauka ka ci gaba da sungulloli. Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe da za ku ringa samun asirin mu da zarar